Al-inqilab, wannan shi ne hukunci na uku a cikin ahkamun nunu sakina. Tana da hukunce-hukunce guda huɗu: akwai al-izhar, akwai al-idgham, akwai al-inqilab, akwai al-ikhfa. To wannan na ukun al-inqilab shi za mu ɗauka mu yi bayani yanzu. Ya ce al-inqilab lughatan, abin da ake cewa inqilab a yaren Larabci, tahwili shay'in an wajhihi, shi ne ka juya abu daga mafuskantarsa ga yanda yake da yanzu ka juya shi ya koma wani abu. To yaren Larabci shi suke cewa inqilab. Wasdilahan, a wurin ko malaman tajwidi, duk abin da aka ce wasdilahan a wurin malaman abin kenan. Ya ce a wurin malaman tajwidi shi ne suka ce huwa qalbun nunus sakina ila awi tarwin ila mimi mukhaffafa, shi ne ka juya nuni ɗaurarra, nunun ɗin da aka ɗaure, awin tanwin ko tanwin ɗin da ya zo. Dama mun yi bayani a ba, in ka ji tanwin ƙarshen shi za ka ji an ce on, an, in. Wannan nunun ɗin da take fita ta ƙarshe shi ne nunin sakina a kan tanwin. Ila mimi mukhaffafa, zuwa mimi sauƙaƙƙa, ma'ana wannan nunun ɗin za ta koma mimun, maimakon ka ce min sai ya koma mimun, mim maimakon ka ce min sai ya koma mim. To shi bambancin inqilab kenan. Fil lafzi, a wurin faɗa, la fil khalqi ay la fil kitabati, ai ba a wurin rubutu ba, a wurin faɗa ne za ka ce mim mim, a wurin rubutu kuma yana nan a min ɗin shi. Ma ba ƙayar gunna ta fi hima, tare da wani zanda gunna a tsakaninsu. Shi ma wannan idan ka faɗa wannan nunus sakinan ɗin da ya ta koma mimun, to za ka yi gunna a wurin, kamar misalin na idgami kenan, bi gunna. Izhari shi kuma ba gunna. Walau harfin wahidun, shi inqilab yana da harafi guda ɗaya ne, wa huwal ba, ita ce ba. Idan nunus sakina ta zo sai ba'un ta zo a gaba, to wannan shi ne ake mai da shi inqilab. Sai ya zama wannan nunin sakinan ta koma mimun, wannan shi kadai ne harafin inqilab. Sai ce al-amsilatu lin nunin sakina, misalin nunin sakina a cikin inqilab. Wa amsilatu tanwin lin inqilab, misalin tanwin a inqilab shi ne kawo misali a nunin sakina. Min ba'adi, min ba'ad, ba za ka ce mine mine ba'ad, ba za ka ce haka. Mai karatu ba zai ce min ba'adi ba, sai dai ya ce min ba'adi, ma'ana wannan nunin ɗin ta koma mimun. Sai dai ya ce min ba'adi, ba zai ce min ba'ad ba, ba zai yi haka ba. Ko ya ce min ba'ad, idgamin nunin cikin babu ba zai yi ba. Min ba'ad shi ne daidai, ka idgamin nunin sakina ta koma mimun mukhaffafa. Sai misalin shatirmin, alimun bi dhati surur, mai karatu ba zai ce alimun bi dhati surur, ya ka ba daidai ba ne. Ko ya ce alimu bi dhati surur, shi ma bai yi ba, sai dai wannan nunin ɗin ta koma mimun. Alimun bi dhati surur. Sai misali shaidan, yunbitu lakum, maimakon mai karatu ya ce yunbitu lakum, bai daidai ba, sai dai ce wannan nunin ɗin za ta koma mimun. Yunbitu lakum, sai misali shatirwin, sami'un basir, sai misali shaidan, anbi'uni anbi'uni, sai misali shaidan, alimun bima kanu alimun bima kanu.
wannan shi ne iklab.